hanyar shekara da shekaru nan hanya ta ci. Wai baka yadda ba akwai? Ha, aljanu ma guda nawa ne a wannan? A nan hanyar a nan akwai wata kato kuka ma a nan da idan ka zo ma ji za ka yi kukan nan akuya, kukan kare, kukan jaki, kuma ka duba ka gaba kowa. Ka gane? To duk ƙarya ce. Ha! Kai kana nufin baka yadda akwai aljanu a nan ba? Babu shi ko kai ka taba gani? Baka taba gani ba. Ina zuwa shikenan. Ai ga wani bawan Allah can. Ga can ina ganin shi. Je ba maki shi nan ya san sirrin nan gurin zai iya ba mu labarin abin da yake nan gurin. To ba mu to ta ina ma? Mu je ai ga shi. A tambaye shi. Ya gida? Lafiya Wato wannan ban Allah ka ga mu tare musu muke da shi. To Na ce wannan hanyar an dade ana ganin aljanu kala kala yake cewa wai ƙarya ne ba aljanu. To ban Allah ya akai aini nan ban yadda ba kaga kawai daga mutum sai dabba. Shikenan amma to taya kai ka taba ganin shi? Allah mai iko. Kai ne ka yadda akwai aljani Ni na yadda akwai aljani a duniya. Kai kuma kai ne baka yadda da aljanu ba a duniya. Sam kawai daga mutum sai dabba shikenan. Kaji ko? Yanzu dai bukatar ku shine a yanke hukunci a tabbatar muku da cewa akwai aljani ko babu. Yawwa ni abin da nake bukata a gaya wa. Faɗa Allah na tuba kuma irin. Oh my God.